madarar Hanan madara ce mai daɗi, al'umma a kusa ifirar ma akwai sauƙiya. Madarar Hanan madara ce mai daɗi, al'umma a kusa ifirar ma akwai sauƙiya. Sai Allah mu mallaki mai badawa, taimake mu dan mu wata kamfanin Hanan. Hanan ni ya guji har fura amana a jamawa. Madara ce mai daɗi, al'umma a kusa ifirar ma akwai sauƙiya. Kamfanin Hanan ko ina a yanzu yayi zagawa, a gabas da yamma kai kudu har da arewa. A Najeriya Zaria aiko shine tushen mu, ga mu da baktir NAFDAC sun yaba tsaftar mu. Albishirin ku masu sha'awar shan nagartacciyar madara mai sanya natsuwa, kwanciyar hankali da kuma kuzari. Madarar Hanan Yogurt. Hanan Yogurt ku saurara, madara ce ingantacciya da aka yi ta da sinadarai masu sanya kuzari, ƙarin lafiya da kuma karsashi. Ba ta sanya kullewar ciki ko kuma dagulewan al'amura. Hanan Yogurt. Ingantaccen yogurt Hanan ke badawa. Abuja garki shi mareshin mu yana nan a wurin yau. Madara ce da zaka sha ta ciki lafiya baka lafiya sumun lukui, kana sha kana samun nishadi, farin ciki ya game zuciyarka a lokacin da kake kurbarta. Don tsananin tantagaryar dadin ta sai ka ji kamar ane maka susar kunni. Hanan Yogurt tsaftatacciyar madara ce wacce aka yi ta da inganci kuma ta samu kyakkyawan kulawa, sannan aka sata a cikin kyakkyawan mazubi mai ban sha'awa da kuma burgewa ga kayatarwa. Mai gida albishirinka, shin kana buƙatar samun farin cikin uwar gida ko kuma amarya? Je mata da Hanan Yogurt, babbar tsaraba kenan. Hanan Yogurt matafiya ga zabun ku, za ku shata ku kai inda za ku je ba tare da wani damuwa ko kuma tarar da diba. Shin kuna buƙatar tarukan ku ya inganta ya zama abin sha'awa kuma abin kwatance? Ku yi amfani da madarar Hanan Yogurt a lokacin bukukuwan ku ko kuma tarukan ku. Babbar tsaraba ta baba oyoyo ko kuma mama oyoyo. Je ma yara da madarar Hanan Yogurt, za ka ga farin ciki a fuskokin su, suna rawa suna tsalle suna baba barka da zuwa, domin ka zo mana da Hanan Yogurt. Hanan Yogurt da ke da ofishi a lamba 22 Hudaybiya Street Dogarawa Sabon Zaria, ko kuma sauran rassanmu da ke babban birnin tarayya Abuja, jihar Lagos, Sabo Ibadan, jihar Oyo, jihar Kano, jihar Benin, jihar Kogi. Madarar Hanan Yogurt ku shata domin samun farin cikin ku a koda yaushe, za ka ba wani labari. Makaranta ba mu da zaɓi da ya wuce a sai mana Hanan Yogurt, tana samun kwazo idan muka zauna a cikin ajinmu.